To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake sada da ku a wannan bidiyon namu. A wannan bidiyon ma kamar yadda muka saba a kowane lokaci, a wannan bidiyon ma za mu yi bayani akan yadda za a yi a cirewa irin wannan wayar ta HTC Google account ba tare da an sha wahala ko kuma ba tare da an je wajen flashing ba. Abin da za a yi shine wannan wayar model ɗinta 2PVG200 idan kun kula wannan shine model ɗin wannan wayar. To wannan wayar ita za mu yi bayani a kanta akan yadda za a yi a cire mata Google account ba tare da an sha wahala ba. Abin da muke ƙara bayani a kai kullum shine ba mu yarda wani amfani da wannan hanyar da za mu koyar don cutar da wata kowane ba. Da farko abin da za a yi shine idan ka yi wafin din wayar ta riga ta nuno maka nan wajen, abin da ake bukata shine sai ka zo nan wajen canja yaren, sai ka shiga, sai ka zaɓi English, sai ka je OK. Daga ka saka OK sai ka ɗan jira ta yawa kamar da za ku ga. Daga nan shi sai ka zo nan wajen start, sai ka zo ka yi fiɗi ka nemi network, wifi network wanda za ka yi connected din wayar da shi domin sai amfani da network din. Sai kai connected ɗinta yau kamar yadda za ku ga yanzu gashi already ta rubuto mana connected. Kun ga already gashi ta riga ta rubuta mana cewa mun riga mun yi connected ɗinta. To abin da za a yi shine kana gama sai ka zo nan back, kana dawowa nan wajen back ɗin sai ka jira. Daga nan sai ka yi amfani da yatsunka guda biyu, hannayenka guda biyu, faratanka guda biyu, sai ka taba su akan wannan wayar da kuma ƙasa nan wajen za ka taba nan wurin da kuma tsakiyar screen ɗin wannan wayar sai ka taba su lokaci ɗaya. Kar ka ɗauke hannunka sai ta gama abin da take yau kamar yadda za ku gani. Kar ka ɗauke hannunka sai ta gama, kar ka ɗauke sai ta gama abin da take yi yau kamar yadda za ka ga yanzu tana nuna wajen. To sai ka ɗauke hannunka, ka ɗaga hannunka daga kai, sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta use talkback, sai ka shiga ciki yawa. To daga nan sai ka zo nan wajen nan back in na previous, sai ka taɓa shi ma. Kana shiga nan wajen to shigen sai ka rubuta L da hannunka zaka zana alamar kalmar L, zaka zano daga sama sai ka yi haka. Bara ku ga yanzu daga nan za mu yi haka, sai mu yi haka. Shi ne kun ga ya riga ya nuna nan wajen ko. To shi ne abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan text to speech din, sai ka shiga, sai ka taba shi sau biyu, sai ka shiga yawa yana kawo ka nan wajen. To abin da za a yi shine sai ka kashe wannan talkback din, wannan magana take yi sai ka kashe ta, sai ka zo ka taba waɗannan guda biyun tare lokaci ɗaya zaka taba su, sannan sai ka zo ka taba tare da wannan power din lokaci ɗaya zaka danne su sai ta nuna maka wani rubutu. Ba za ku ga yau kamar da za ku ga za ta nuna maka nan wajen kana taba su duka tare. To shi sai ka zo ka taba nan wajen OK. Already kun ga yanzu an riga an kashe talkback din ya daina aiki. Yau kana kashe shi yana daina aikin. To shi abin da za a yi shine sai ka zo ka shiga wannan zaɓin na farko inda aka rubuta Google Text to Speech Engine, sai ka taba shi. Kana taba shi sai ka zo ka shiga nan wajen da aka rubuta settings for Google Text to Speech Engine, sai ka zo nan wajen da aka rubuta feedback. Ba nan za ka shigo ba. Abin da za a yi shine za ka shigo nan wajen install voice data, wannan zaɓin gashin install voice data, sai ka shiga. Kun gan shi wannan zaɓin shi za ka shiga, sai ka shiga. Kana shiga yana kawo ka nan wajen. Abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan wajen point din nan guda uku, kana taba sai ka zo nan wajen open source license din nan, sai ka shiga, sai ka dan jira yawa yana gama. To abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan wajen engine din nan, sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo maka nan wajen haka. To abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan alamar shiya din nan, wannan alamar ta shiya din nan ita za ka taba, sai ka taba shi. Kana taba zai kawo ka nan wurin haka. To abin za shi ne sai ka zo nan, sai ka zo ka zaɓi nan wajen Gmail din nan, Gmail, sai ka taba shi. Kaga ko sai ka zo ka yi escape, sai ka zo ka taba nan wajen, sai ka zo nan, sai ka sake ka taba shi. Sorry ba nan za ka shiga, sai ka dawo yau, sai ka zo nan, sai ka tsaya daidai nan wajen inda ka rubuta learn mode din nan, sai ka shiga. Yau ana rubutawa, ana shiga nan, kana shiga nan wajen learn mode din, sai ka zo nan wajen nan
sai ka shiga, kana shiga zai kawo ka nan wurin, kana shiga sai ka zo nan ka yi tick din nan ka saka, sai ka shiga, kana zuwa sai ka zo nan wajen da aka rubuta no thanks sai ka shiga. Yawa yana kawo ka nan wajen, abin da za a yi shine sai ka zo ka taba nan wannan point guda uku, kana taba sai ka zo nan wajen new tab sai ka shiga. Yau zai kawo ka daidai nan wurin, daidai nan wajen, to sai ka zo nan wajen search sai ka rubuta FRP file, yau FRP file/bypass sai ka zo ka shiga, kana zuwa nan wajen zai kawo ka nan wurin sai ka shiga, sai ka dan jira shi. Yau sai ka zo nan, sai ka zo nan yadda aka rubuta Google Account Manager 5 sai ka shiga, Google Account Manager 5 sai ka shiga, kana shiga shi zai kawo maka talla sai ka kawar da tallan, ka dan jira ya kawar da tallar. Wannan talla ce sai ka dan kawar da ita tukunna. Yawa yana nuna maka alamar dai ka dai downloading, to shi sai mu je mu taba nan wajen downloading. Yawa kamar da kuga ya riga ya gama downloading sai mu taba open, ga sai mu zo nan wajen, sai mu zo mu bada dama alamar muna so a install, sai ka zo ka taba nan wurin, sai ka taba okay, sai ka dawo baya. Yawa shikenan sai ka zo nan, sai ka zo ka duba wajen da aka sa download. To da yake wannan browser din ba wancan bace, ba za ta nuna maka download ba, abinda ake so shine sai ka sake ka yi install din shi wannan application din. Yawa FRP/bypass. Yau sai ka zo, sai ka zo ka yi install, ka sake install din shi. Ga Google Account Manager 5 sai ka shiga, sai ka yawa sai ka danna replace, sai ka dan jira yawa zai nuna maka open, sai ka yi open, ka yi installing, sai ka dan jira shi ya gama installing. Yawa yana gama zai rubuto maka nan wajen, sai ka zo nan wajen da aka rubuta done sai ka taba shi. Yana gama done din sai ka zo nan wajen wannan bypass FRP 1.0 din nan sai ka taba shi, sai ka je download, sai ka dan jira shi ma ya gama. Yana gama zai nuna ga yau, sai ka je open, sai ka installing, sai ka dan jira shi sai ya gama, sai ka je open, shi kuma open zaka buɗa, sai ka zo nan wajen point din nan guda uku sai ka shiga, sai ka shiga na wajen aka rubuta browser sign in, sai ka je okay, sai ka dan jira sai ya kawo maka wurin da zaka saka Google account ɗinka. Yau kamar za ku ga ya riga ya kawo mana yanzu, sai ka sa Google account ɗinka wanda ka san kana amfani da shi, wanda ba za ka manta password ɗin shi ba, sai ka saka. Yau kana sakawa zai nuna maka cewa ka saka password. Yanzu abinda za a yi, bari mu saka namu password, bari mu saka. Yau kamar yadda za ku gani yanzu mun riga mun saka namu password ɗin, sai mu je. Yau kamar yadda za ku ga yanzu sai ka dan jira shi ya gama, yawa yana yin haka shikenan. Abinda za a yi shine kawai daga nan karka daga ko ina, abinda za ka yi shine sai ka kashe wayar, ka sake kunna. kamar za ku ga ita ce wannan wayar HTC, sai ka je ka kashe wayar, sai ka kashe wayar gaba daya, ka sake kunna, ko kuma ka yi mata restarting ta kashe kanta ta kunna kanta, amma mu bari mu yi amfani da ta kashe kanta ta kunna kanta. yanzu abin za a yi shine sai ka jira. Yawwa kamar za ku ga sai ka dan jira. Yawwa kamar za ku kun ga ta riga ta dawo da mu nan wajen. To abin za a yi shine sai mu zo mu sake nan shiga nan wajen a no baya, sai mu dawo baya, sai mu zo mu sake shiga, sai mu dauki yare English, sai ka je okay. Amma abin da za a yi shine sai ka sake kashe wannan talk back din, sai ka sake taba su. Yawa shi sai ka je suspended okay. Sai ka yi taba shi sau biyu kamin ya cire. Yawa kamar yanzu ku ga yanzu mun riga mun taba, sai ka zo nan wajen English, sai ka je okay, sai ka dan jira ya gama. Yawa yana gama sai ka je start. Daga nan sai ka sake kayo baya tukunna start, za ka je
yawa start, sai ka je next, sai ka je next, sai ka je next, next, haka za ka je, sai ka dan jira ya gama, please wait, dan jira, yawa sai ka bashi okay, agree, shikenan sai ka zo ka rubuta sign, ka shiga nan wajen kasan sign in later, yanzu sai ka zo ka shiga nan wajen escape for now, ka je next, shigan sai ka je next, sai ka je escape anyway, finish, sai ka je finish. Daga kayi haka shikenan wayar ka ta riga ta bude, ita wannan wayar ta HTC ta riga ta bude, baka da wata dama. Sai dai zamu ci gaba da yin gargadi kamar yadda muka saba yi, shine ba mu yarda wani ya amfani da wannan hanyar domin cutar da wani ko wata ba. Idan mutum yayi barin mu ba da yamu, mun yi ne domin faɗakarwa tare da ilmantarwa. Mun gode ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu. Nagode. Rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa, haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan